Yo mama, ya mama, mahaifiya, soyayyar ki mama ta cika zuciya. Tunani na ran da zaki wuce ki bar da mahaifiya. Ko ne in wuce in barki a zaune cikin duniya. Ya Allah, ya Allah, dube mahaifiya, kasa ta cikin aljanna don khairul anbiya. Wasu sun wuce tun kafin zuwan mu duniya, wasu sun yi haƙuri na rashin mahaifiya. To ga na muraye, me za ya sa ba za mu kyautata ba? Haba abokaina, iyaye suna da matuƙar amfani da duka wanda ke a raye duniya. Iyaye tun kafin haihuwa suke yawaita ɗawainiya. Wayo mama, mama, wayo mama, zauna lafiya mama na mai sani dariya. Zauna lafiya uwata mai ban ƙashin jiya. Zauna lafiya rabin jiki na mama uwa ɗaya. Allah sarki uwa mai ɗauke damuwa in baki ba lafiya. A rashin uwa wasu ke rasa shashin jiki gaba ɗaya. A rashin ki ne wasu ke koma yin bara su zaga duniya. A rashin ki ne yaro a gida yake zama maraya. Na ga illar rashin mahaifiya kusa da ni wayoniya. A sanadin hakan nake kiran uwaye na cikin duniya. Ku daure komai iyayen maza za su muku ku jure. Fitar ku bar gida na haifar da babbar hasaniya. Wayo iyaye ku ne tushen gida da zaman lafiya. Zaman ku tare da 'ya'yanku na ƙara danƙon soyayya. Sannan za su samu tarbiyya, ko ina za su zauna lafiya. Saɓanin hakan za su kauce hanya madaidaiciya. Bana wasa da mama na, kai ma kar kai wasa da mamanka, domin ita ce farin cikin ka duniya gaba ɗaya. Uwa mai kula da ɗanɗanta a kowane hali ba za ta bar shi ba. Babbar sarauniya da tafi kowace a duniya. Hakan ku ne nake batu iyaye mata gaba ɗaya. Ku sanya haƙuri cikin gidaje ku zauna lafiya. Mama, mama, wayo mama. Mama, mama, wayo mama. Mama, mama, wayo mama. Meet Amjad Records. Midgate Mix.